wannan abin da ɗan lakwal suka yi yara ra'ayinsu ne da incinsu su suka ɗauki niyyar yin wannan zanga-zanga ni ban sa hannuna ba ce kenan ko ban yarda ba da wannan zargi da ake yi. Sunana malama Amina Isaka. Ba na gode muku kware da kuka zuba mini ƙuri'a. Za mu soma labarun da wani abun mamaki da ya faru. Ki hattar. Kada ki ce kina raina ni wallahi ni mugu mutum ne. Siyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa. Allah ba. Yaya aka yi kuka dauki matasa kuka sa kan bazara? Yadda zaki shawo hankalin mutane. Delu Saliha, delu ki zama jarumar mata. Bismillahi. Wai yayi katanga ya samu ɗaba cikin armi ba, kuma ba wanda yake da labari. Me? Tanti? Baba? Ke, baki ji shi a bakina ba, yaki. Zo. Kana me yake ji? Ke kuma me yake ga da hankalin ki a tashi? Me ke faruwa? Mai gida, dole hankali na ya tashi mana. Kana ji wai katanga ya samu ɗa waje kuma ba wanda yake da labari. Katanga? Shi da kanshi. Mina! Ke, Mina! Mina! Ina zaki, Mina! Mina! Barta ta yadda haushinta. Ranka daɗe, kai da ke ajiyar parti ɗin na namu, ina so ka bani kasahin kuɗin da adakwai. President, zancen kuɗin parti ka kwantar da hankalinka. Ka kwantar da hankalinka wannan. Ga abu nan muna gani zai tona mu asiri ko ta tona mu asiri wannan 'yar uwar tamu delu. Yan iska babu yanzu a cikin ƙasar nan da bata ba. Yanzu na ce maka shekaran jiya ta tara wasu 'yan tsirarin mutane ta rika zage-zage, kaga polis bata bari ba, ta zage su, ta zage jandarma, ta zage gard, ta zage duwane, kai hatta da sarakan gargajiya ta zaga. Hasu ita din banza za ka rika zage-zage a kyale ta, wanda ke neman ikon ƙasar nan kuma Allah ke bada, har da malamai zagi ta yi, to Allah ke badawa, ke ki zo kina zagin malamai. To wannan abun na delu ba na kai sake bane. Ina saboda na ji an ce kwanakin baya mata tara wasu mata nan wurin yan ludu. Ka dakata wai na tsaya ai dan in baka duka labarin wannan. Bayan wannan tana cikin wannan mitingin ashe ta tara mata 'yan maɗugo da 'yan ludu, wai an ba maza kashi 100, yanzu su ma mata za ta ba su kashi 50 mu raba 50 kaji ɗiyar banza ta tare 'yan ludu da 'yan maɗugo. To yanzu ta zama mai sauki tunda dai ta zagi iko, kwarai ku ta zagi sarakin gargajiya, ta zagi malamai, kwarai ku yanzu malaman za mu nuha mu je mu jayo hankalinsu mu ce musu kun ga inda ta nuha, kar su ƙara sauraron ta tun da wuri a ɗauki matakai, a tsine mata albarka kawai. Yawwa a ɗauki matakai ka taɓa ta ƙasar nan, ka taɓa ta ƙasar nan, haba ita ɗin me, saboda gaskiya take-takenta abun ha yana da ban takaici. Yanzu ka diba yaron nan, yaro na ta kai shi fata liƙi, wanda yake neman ikon ƙasa ka zo ka rika kama dan wannan ka liƙe, ka kama dan wannan ka liƙe. Gashi ku alhali ke kanwata ce, yar iska kawai. Kai dai ni ka bani inci in gama da ita. Na kyasara dan Musa, ka ji dan bure mai tsofan soji.
su koro zana mai kamar mutum ni har sai na baka ita din banza dai ce delu kare ta kare Allah ya maka albarka kare ta kare har duniya ta shi Salamu Malik salam. na lafiya. Lafiya lau. Bismillah. Sama. Sama. Na lafiya. Lafiya lau ina gida. Ni inspector ne na Takardu? Nami? takardu da aka yi daukan ma'aikata a SMB. Wannan takardu ai ban da su. Bai kamata ba? Me yasa? Ba kina cikin kwamiti ba na daukan ma'aikata? Ina cikin kwamiti amma ni ban da inci. Mayar da shi da abokan shi su ne suka yi wannan aiki. Bai kamata ba ku. To, ni ma dai haka na gani saboda ni da matasa majalisa mun ma ca muka yi wannan abu ya kamata ma a rushe shi kwata-kwata amma Allah bai yi ba. Jibo, ina da wasu takardu tana yiwuwa su taimake ka cikin abin da kake yi. Bari in duba an baka. Ina shi da su da su. Dakata, akwai wasu takardu da ai da ta sato a biran kesu. Su wannan na san dai sa ma taimake ka. Ni ban diba ba, ban kalle su tun da aka kawo su. Rike. Yawwa, na samu abin da nake nema. Kin ga bayan takardar aihuwa da suke yi ta banza. Har kuɗi suke hudda a albashin yaran ma'aikatan da suka ɗauka. Wayyatu. Allah ya sa wannan abu zai taimake ku. Har ya kai su zuwa ga koti. Insha Allah na tabbatar miki da haka. Allah ya sa. Mina. Amaya, sanu da zuwa. Mina manya-manyan 'yan lakwal. Ko. Haka. Zo zama. Ya garin ke cewa ni ce bari in zo in karbi barka da sallah. Barka da sallah kuma. To, ba muna cikin sabon shekara ba. Ya ne? To. Albishirinki. Goro. Albishirinki. Goro. Na zo miki da wani abin da zai wanke zuciyarki. Ko. Kin san menene? Yanzu ba muna lokacin takara ba. Duka 'yan takara suna nan suna ta shiri ana ta musu wake-wake da kada-kada ko? Kwarai ku. Delu tana cikin takara. Dalilin shi ni kuma na tsara ma Delu wata irin waka. Haba. Tunda ai mu ma ba baya muke ba. Amma na ji daɗi. Wannan ai dubara ce. Yawwa. Saboda cikin wake-waken nan ne za mu iya samu mu ciwo kan matasa samari da 'yan mata kin gane haka ne insha Allahu Delu sai ta yi Delu sai ta yi to sai dai wannan waƙar ta Delu ina buƙatar murya mai shiga kunnen mai saurare, murya mai daɗi mai laushi kya gane ai amma ya kenan na gane abin da kake nufi yawwa amma dai ni yanzu gaskiya ba da dama waka ban gane ba baki da dama waka ba da dama waka ke Mina kin san me kika faɗi haraka ta Delu haraka gida yanzu ke shin ba zai zama kumya gare ki ba a ce waƙar Delu wadda za ta farfaganda da ita a cewar waƙan nan ta hito babu muryarki ai kama an yi miya ne babu gishiri ko in ce muke an dama hura ba nono ko kuwa gaskiya maganar ka tana da ma'ana to amma zan da yi tunani amma Mina amaya Mina zan yi tunani to
kin gan tun da Delu ta zama shugaban kasa ai kasan mu sai ta ci gaba. Sakamako kenan. Baka ga ba yanzu keso da shi da abokan shi duk suna kaso. Kin san dama an ce karya fure take ba ta diya. To ka gani ko? Yazi. Ina so in maka tambayoyi da yawa bisa kanka. Kin sani haka nike kuma yanda keso yake gai ni ba kowa ba ni kawai mai shayi ne ban so wani irin tambaya zaki bisa kaina. Yau ai so nike in san husa'o'in wannan duka naka daga ina kake huddo su. Kin san yawon duniya da na yi shi ne ya sa na koyi abubuwa da yawa. Shi kenan kawai? Mana Binta kin san a can wuya na sha da yawa amma na koyi abubuwa da yawa. Abu guda ne yake mini zahi ban samu taimaka ma uwata ba yadda nike so. Ayyo. Salamu alaikum. Kai ba na ce magan sake gani ka wurin gaba. Kai hankuri malam kaji ban zo wajen ka ba kaji. To me haka? Babinta shi da wanga maciyaci ne kike na gishin amana ta. Amana? Amana adda kai tsakanin ni da kai ka shiga tattayin ka wallahi. Ka san abin da kake hodi. Kai da kanka ka ɗauki biro da takarda ka rubuta mini saki ɗai hal 3. Yanzu ka zo ka ringa mini zancen wata amana? Haka ne Binta kina da gaskiya. Ai dai ina son ki ne kuma ina so in mai da ke gidana shi yasa ne ni zo. Kai wutsiyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa. Kallani da kyau ka gani wallahi kayi latti dan uwa. Kayi latti. Yanzu ke Binta tambaye ki shayi da burodi suna iya rike ki ko dai? Me shayi da burodin wannan shi na zaba. Shi nake so kuma shi na zaba. Kana shi ko? Hudda daga gidan wannan kuma kaka ƙara komo mini nan. Ai hankuri kaji.